Idan wannan shine farkon shigowarka wannan YouTube channel namu mai albarka Hausa MK News, to ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa da yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon aiki. Mun gode. To kamar yadda ka sani an daɗe ana ta cece-kuce a kan wannan doka na sabon doka na haraji na ƙasa, wanda kamar yadda ka sani dokoki ne guda 4, amma a cikinsu gaba ɗaya in ka duba za ka ga akwai ɓangarori kamar 2 ko 3 wanda ake ta muhawara a kansu. To a dalilin haka ne ma duk gwamnonin Najeriya wato ƙungiyarmu to an tattauna kamar yadda ka sani akwai wuraren da aka ta samun muhawara akan yadda za a yi tsarin rabon VAT. Wannan tsarin shine ya kawo matsaloli saboda yadda za a raba kasafin wannan kuɗaɗe. To kamar yanzu da kuka ce kun amince, yaya kasan VAT ɗin zai kasance? To yanzu wannan amincewar da muka yi ya saka amma kowa adalci yanzu nan, kuma mun zo na mun duba tsarin mun ga cewa babu wata jiha da za a cutar da ita a ƙasar nan baki ɗaya. A yanzu sabon kasafin da aka yi shine kashi 50 shine aka tsara domin a raba ma kowane jiha. Wato daidai da daidai kowane jiha za ta samu kashi 50 a duka tarin da aka yi, daidai da daidai kenan. Sai kuma kashi 30 shine za a ba ma jiha akan abin da ta iya tarawa. Sai kuma kashi 20 shine za a amfani da shi domin yawan al'umman kowane jiha. To wani abu da ya ƙara jan hankali shine da a dokar ana cewa za a ƙara harajin VAT nan, har yanzu akwai wannan? An soke wannan, shi kuma yanzu mun tsaya akan cewa ba za a ƙara ba. Abu na biyu kuma a cikin dokan ka sani akwai manya-manyan ma'aikatan gwamnati irin su da TETFON da aka ce su ma za a yi ƙoƙari bayan shekaru kaɗan su ma a daina ba su kuɗi. To amma a wannan zaman da muka yi mun ce ba mai yadda ba. A sadilin haka kuma an soke wannan tsari a wannan ƙuduri da za a tafi da shi na haraji. Sai kuma akwai ma'aikata wanda ake karanta NIDDA, ita ma da abin zai shafe ta, amma yanzu a zaman da muka mun ce ba mai da a taɓa ta ba. Bayan ita kuma akwai minasemi, to shi ma wannan mun ce ba mai da a ce an taɓa wannan ma'aikata ba. To duk wannan gyare-gyare an yi. Dama waɗannan su ne manya-manyan abubuwan da ya fi damun al'umma. Baya kuma sai abin da ya shafi haraji ta harkan abubuwan da ya shafi harkan noma da kuma abinci. To kamar yadda ka sani in ka duba sai ga cewa in aka ce za a sa haraji ga harkan noma da harkan abinci, to al'umma za ta gayyara. To yanzu kamar menene mataki na gabatun da sa'insa tsakanin gwamnoni da ɓangaren shugaban ƙasa yanzu ya kau? Ko dama can ai ba wani matsala ko in ji akwai wani fada, domin ita harkan doka dama yana buƙatar muhawara. Ba a ce wai kar a yi muhawara ba, ba a ce wai kar a ce ba a yi ta da wani abu ba. To ni ina ganin duk abin da aka yi har zuwa yau shine demokradiyya. Demokradiyya shine kowa ya faɗi ra'ayin shi kuma kowa ya kare